To jama'a masu kallon mu assalamu alaikum. Barkanmu da zuwa wannan shiri inda muke magana akan ciwon siga da kuma azumin watan Ramadana. A wancan shirin mun ɗauko bayani akan bayan an tantance mai ciwon siga kuma zai iya azumin watan Ramadana, waɗanne shawarwari ko matakai ya kamata a ɗauka. Mun ɗauko bayani akan zancen sahur, cewa babu gurbi na ainihin rashin yin sahur, wato ɗore kenan ga mai ciwon siga. Lallai ana so ya yi domin ya gujewa faruwar matsaloli da ake iya samu. Sannan kuma mun yi bayani akan abinci, cewa yana da kyau ya ci abinci wanda yake mai ɗan nauyi wanda zai riƙe shi. To sannan magana dai akan abinci, har yanzu kun san lokacin azumi lokaci ne na ciye-ciye barkatai, a ci wannan a ci wannan, wannan soyayye, wannan gashashe, wannan dafaffe da dai sauransu dai. To dai yana da kyau mutum ya kula, kar ya ta cusa abinci kawai da zarar an sha ruwa kai ta ciye-ciye ba ji ba gani. Ana buƙatar mutum ya raba yawan abincin da zai ci, ko da gida uku ne haka. Lokacin an kira sallah, ana kiran sallah, ka samu wani ɗan itace ka ci. Har dabino da ake cewa, ganin cewa ka yi azumi ne, saboda haka a yayin da aka zo buɗe baki siganka yana ƙasa, to ana buƙatar ka ɗan ci wani abu da nan zai ɗan taso da siga. To saboda haka dabino, kamar yadda a musulunci aka ƙayyade, za ka iya amfani da shi, ko lemon fata, musamman ka yanka shi sala-sala ka haɗe, ko apple ka wanke shi sosai ka ci har fata. To duk waɗannan abubuwan ‘ya'yan ko ayaba ko ‘yar ƙwaya ɗaya ce haka ka ci. Duk waɗannan abubuwa ne da in ka ci nan da nan siganka zai ɗan taso, yadda za ka samu sai ka yi sallah. In ka yi sallah ka kuma, to sai ka zo ka zauna za ka ci abinci yadda ya kamata. To saboda haka abin da ake buƙata kenan. To bayan kuma an sha ruwa ka samu ka ci abincinka, to sauran abinci da za ka ci, kakka haɗa abu ka cusa shi lokaci guda, ka cika ciki ka take ka saka su tashi. Ana buƙatar yawan abincin da za ka ci a wannan tsakanin ya zama ka raba shi gida uku, so kana cin shi haka dai, kaɗan haka ci iya adadin da kake so ka ci na wannan lokacin. Sannan kamar yadda na yi bayani, yana da kyau abubuwan soye-soye da masu dankare da kitse da mai a rage su gaskiya, domin a yayin azumi ana yawaita ciye-ciyen irin waɗannan abubuwa, kuma waɗannan abubuwa za su iya haifar da ƙiba. Ita kuma ƙiba tana iya hana sinadarin insulin aiki sosai yadda ya kamata. To wannan kuma ya daɗa sawa wato samun daidaito na sigan ya zama da matsala. To kuma idan ba a samu daidaito na siga ba a yayin azumi, to kaga shi ma wani haɗari ne daban, wanda mun yi bayani a baya cewa hauhawar sukari ma na iya haifar da matsala. To saboda haka ana buƙatar ainihin wato mutum ya rage waɗannan rukunai na kayan abinci, sannan kuma ya rarraba yanayin cin abincin nasa. Ko da maimakon a lokaci guda ka cusa abu haka gaba ɗaya, sai ka rarraba, ko da gida uku ne haka. To sannan ana buƙatar ana shan ruwa sosai, domin lokaci daga buɗe baki zuwa sahur dama ce ta mai ciwon siga ya sha ruwa sosai, tunda an riga an kai azumi. To saboda haka ana buƙatar a sha ruwa sosai akai-akai a wannan tsakanin. To sannan akwai zancen motsa jiki. To mutane da yawa sukan yi tambaya su ce, shin mai ciwon siga zai iya motsa jiki a yayin azumi? Tunda mun faɗa a baya cewa daga cikin matakai guda uku da ake ɗauka na tafiyar da ciwon siga, akwai ɓangaren abinci, sannan akwai ɓangaren motsa jiki, sai kuma zancen magani. To saboda haka shin motsa jikin ma za a iya yi a yayin azumi? Amsa ita ce za a iya motsa jiki a yayin azumi, amma ba a son motsa jiki da yake mai tsanani a yayin da ake cikin azumin kansa. Wato ana nufin kenan daga lokacin sahur har zuwa lokacin buɗe baki. Amma bayan an sha ruwa, wannan mutum zai iya motsa jikinsa. Kuma masu ciwon siga da suke azumi su sani, ita kanta sallar tarawih da ake yi a lokacin azumi, masana da yawa suna ɗauka wani ɓangare ne na shi ma motsa jiki. Kaka ce ka yi sallah ba ka yi motsa jiki, bari kuma yanzu ka je ka motsa jiki da sauransu. To ita ma kanta wannan sallah kanta, ita ma wani yanayi ne na motsa jiki, wanda kar ka ɗauke shi a matsayin cewa baka motsa jiki ba. To za mu tsaya a nan, in ya so a shiri na gaba kuma za mu ɗora akan sauran ɓangarorin da
ake buƙatar a bada shawara bayan an tantance mutum zai iya azumi. Assalamu alaikum.